An riga an haɗi an ce watan game 30 nan. Kakka sake Kaji min yara, wa faɗa muku ba ga wata ba lan. A'a gashi na ana ta haɗi har da BBC Hausa sai post sun ce ba a ga wata ba. Wannan magana ya jama'a ta dole ma na alamun je mu duba shi da kan kan dubin wata a ce ba a gane bari in ta in duba da kaina in gani bai ma ya ina ba ka bari na tsaya mu tai wacce addu'a mata ka yanzu a dibin wata wara mun Allah mun ma ga cewa ba wata addu'a da sara ya rigi wata kai da to ta kana so ka ga to ta can mu kai ina ban yadda ya azumin ga gaba ɗaya ce min ga hukai ɗaya ban min bari in tahu mu tai bari in tura Allah ku tsaya min Oh my God.